Na kina dafin. Me kake yi ana? Ya Allah ka hakuri. Wa ya kawo ka? Yanzu dole she ka mutu. Kai hakuri na baka hakuri zan koma gida. Kai, za mu haɗu ne. Kada kyan ka gudu. Dole tambaye ka wa baka zama shigo wannan yankin. Na tambaye waye bani izini ba yankin. Na a yankin ne kuma dole tambaye ka wa baka zama shigo. Mun yi ta baba da kai ka turo mu wanda ya kamata su galaba kai na basu ba wato shine ya tsara dawowa Da ka ji an ba kanka hutu ba kai na aiki. wato duk wani harbin da ya baka mutu ba to kwanan ka ya kare dole ka mutu Wallahi kada kake yi. A buga da kai ka wani.